mai gida ma taimaka ma ruwa ma sha da abala biya na ba nabi abala nabi taimaka ba ruwa taimaka ba ruwa ba Allah ba nabi Allah ma nabi kafin ya musulmi amma da mu taimaka Allah ma abba da taimaka ba na ma ruwa ba abba ma ka mi ko amma ka ne ba garin nan har nan tun safa gare ni dan bura ba na rasa mai ban in da dama ma ba ya ta zama a herin ba in je ko calculator ne yanci ya yi sanyi kararin ruwa fiyota yawa me fiyota zo nan kai ai ga ba hankali mana kakka su da ni salaman me kake kai kadai ne haba non da no ira gomo a haba dai na obi shage ga dai inda ka kira kanka bisa biyar kace in ka samu wani a gaba ka siya mai 10 wannan wai maduwa abba na bare ga kido ba ta ba Allah ba masha ba Allah ba ka taimaka mana abba mu shaba ruwa ce ba Allah wal kai akwai rigima a gari kai Musa kana ci kana gani da kuma ka tsaya kallon su na cirin ko fadan ne bani sai ni ba ga hiyan sun na sa rai ba kurma ne fa in ya muri ba kurma ba ko ban kurma ne ba wannan ko dai ne na ba na bane yakin nan kai zo kai a tunanin ka zan haƙura a'a ka haƙura ba ina ga kama fadan kuma su nemo ruwan kaga sun yi biyu babu ba za ka ce ki biya ka ba yanzu in je in ɗebo ƴan kwamiti a ba dai su gama faɗan su zo su nemo ruwan